Assalamu alaikum jama'a, barka da zuwa Ambitions Hausa TV Entertainment Channel. So yau ma mun kawo muku sabon waƙar Mr. 442 featuring Mados Juyin Mulki. To me za ku ce a game da waƙar nan? Na so ku comment. Ku zo mu ci kar a hana mu, inda rabon mu mai talbin malam hanjin ligidi dan tamatsitsi. So kai ku zo mu ci kar a hana mu, inda rabon mu. Kai ku zo mu ci kar a hana mu, inda rabon mu mai talbin malam hanjin ligidi dan tamatsitsi. Kai haba Juyin mulki ga juyin mulki, ko sun shirya ko ba su shirya ba. Juyin mulki. Mun gode da kallon bidiyon nan, ku manta ku danna like sannan ku subscribe domin samun sababbin bidiyon mu.